Ga Rahama Snacks ɗaya tamkar goma a gari. Mai ingancin da ba mu tamkar safa birni da ƙauyenmu, kuma sun yi fice gurin sarrafin duk kalar abinci ta yi zamzam. Barka. Allah malam tambaya ka dan. Na ɗan hito hanya to ina son a ɗan kai ni wani waje da aka ce ma Rahama Snack. To gaskiya ban sani ba, na dai ta yawo cikin gari ban gane hanyar ba. Shi ne ganin ko wajen da sun tura ɗan tabbo Allah a ɗan kai ni wajen nan, ni ma ina ɗan da lura ka nika so in yi. Rahama Snack kuma shi ne ka so in ga Allah. Can kana ganin hanyoyi guda bakwai, to kar ka shiga ta tsakiya ka bi ta gehen. Malam hanyoyi guda bakwai ba. Sunan guda ban iya gane hanyoyi guda bakwai, amma dai ina so da Allah ɗan baku uzuri mutum guda ya taya taimaka ya kai ni can. ku za ku iya jira na. Da Allah ku ya ku. Nan na. To Allah mu shiga tare da ku. Lalle na ga nan ma'idu. Bayan rubutu Rahama Snack. Gaskiya shi ne. Ya kamata a ce kin zauna a wani to sun da ba wani zauna ya hanya karatu ya gida A daɗe ina jin bayani akan wannan waje da aka ce Rahama Snack. Kuma ni ma gaskiya na ya farin ciki domin na daɗe ina jin bayani akan wannan wajen, sannan kuma ina ganin wasu abubuwa da muka yi waɗanda domin ni ma in sai abubuwa irin wanda muka yi ana bayani. to muna da abubuwa gaskiya kala kala kuma mun gode sosai ga welcome Muna da abubuwa sosai. na yanci kuna haɗawa da kai abinci da miliyan. muna da birthday cake ko muna da meat pie muna da donut muna da squirrel muna da in kana da babban waya in kana Instagram za ka shiga Instagram za ka yi search Idan har Instagram to za a same ku idan da ka shiga Instagram kai search Rahama Snacks za ka ga hotunan cake kala kala na za ka kayayyakin ga na abubuwa abinci kala kala da na kuma za mu yi ma bayani sai ka rubuta irin abubuwan da nika so zuwa kamar gobe na nika so ni ma harkar da zan yi to bai irin da abaddi na kama wanda nika so. zai da ma'ala yanzu ga takarda sai ka rubuta min sunan da za a rubuta ma cake ɗinka da kalar rigar da za ta sawa To yayi. Yanzu ne ga duk waɗanda an bayani na abubuwa guda da ya ya bai da irin ma'ala gobe zan tuwa in samu na ga sai in abin da sake na kala na ga sunan yanzu komi an magana za mu yi magana zuwa ƙarfe biyu ka kawo kuɗi saboda in ka kawo abu za ka bada advance kahin in ka zo an sa ka bada remaining balance. yanzu akwai abubuwan da zan ba su a kenan. yanzu za ka bada wani abu To yayi ba mu matsala. Yanzu ka ga kamar wayan da okay gobe yanzu ka kawo 5,000 in ka ga za ka 3,000 To ya ba mu inda da matsala. 8,000 To yayi yanzu ya kake shigo sai ka shigo a can. mun gode Insha Allah za mu dinga kawo muku ya yi na gode Bayan mun gaskiya ni gode ma na farin ciki. kai ya kawo mana kwastoma ga shi ka hau mashin ya yi mun gode ya yi na gode Rahama Snacks suna sai da abubuwa daban-daban kama daga Muna sai da birthday cake kala-kala, kama daga screen gross, meat pie, abincin biki, sauransu abincin aure. Domin neman ƙarin bayani ku tuntuɓe mu wannan lambar 070 3620 3611. A zo lafiya.